saboda haka idan kuma muka duba wannan na bangaren gefen dama shi ma kun ga wani nan ga wani harsashin yadda ya fito daga bindiga ga yanan yana nan yadda yake bai ragargaje ba, amma haga waɗannan da wannan da wannan da waɗannan su ne wanda muka gani a ɗaya daga cikin hotunan ɗazu, kaga su duk raguzai. Tunda misali akwai wanda in yi shigo zai zama ya tarwatse, sai zama ya abu kwarai kuwa. sannan likita daga ya tarwatse din nan matsala ne, domin duk in ya tarwatse to shine zai samu daman da zai rika abinda ake cewa leaching effect, zai rika nan narkewa a hankali yana shiga, musamman in yana kusa da inda ruwa suke a jikin dan adam. To kaga nan ainihin bayan kwakwalwan sai da Hafizahullah, kuma kamar yadda in mutum ya karanta zai ga dama bayan kwakwalwa abubuwa masu amfani suna bayan kwakwalwa, mafi yawa suna nan wajajen ne, da abin da ya shafi kwakwalwar mutum da IQ din shi, kaifin basira, da kuma abin da ya shafi coordination da sauransu, duk nan wajajen suke. kun ga Allah ta'ala ya hana ko ɗaya ya zo wannan ɓarai. Don haka bakin cikin da su a zaluman nan suke yi kenan, duk da an koya musu da za su yi harbi su kashe mutum, kuma sun yi din, amma Allah bai ba su dama. Sannan likita, kamar yadda dai ba wani wanda zai, duk wanda ya san abin da ya faru ba zai yi ya yi inkari ba, ya ce ya musanta hakan cewa waɗannan abubuwan haka ne. Misali idan muka kalli cewa duk abin da aka yi, mutanen nan sun yi sun kwana suna kashe mutane sosai, kuma da hadafinsu shine su kai ga shi wannan bawan Allah sosai kuwa. Don haka da suka yi wannan abin har suka zo gare shi, misali idan muka to yanzu lokacin da suka zo kan wannan mutumin shine hadafin su, wannan tunani muke tunanin za su yi akai, zai zama sun buɗe wuta ne, kuma wannan shine duk wanda labarin da ya zo da wanda a gaban su ya faru cewa da suka zo ɗakin sun buɗe wuta ne, don haka an yi harbi ne, ba wai maganan akwai wani ko a harbo kafa ko automatic rifles suka amfani da shi, kuma ba mutum ɗaya ba mutum uku ba suka buɗe wuta yadda kasa ana ratatatatatatata din nan haka. Dan haka zai zama wa'annan abubuwan ba wani wanda zai yi inkarin kasantuwar su cewa misali ba tunda ba inda za a harba ko ina harbawa suke. Sosai kuwa. Lallai wannan yana tabbatar da hakikanin cewa wanda ya bibiye tarihin yadda abin ya faru ya san tabbas wannan abu ne wanda yake tabbatar shi. Na'am, tabbas. To kaga yanzu har wala inda za mu dawo kan shi wannan clip din wannan hoton yawwa, to kaga yanzu kawai a nuna maka wannan hoton kawai a ce mutum ne kuma yana raye. To shine su ƙwararru daga Ingila da kuma nan ƙasan Iran da muka ba su mana review na waɗannan hotunan da ma wancan report din da muka samu daga to ɗaya daga cikin comment din da suka yi a report din da suka bamu shine cewa tun da suke a rayuwarsu a shekarun da suka yi, wani ya shekara 20 yana aiki irin wannan na neurology, ce ba su taba ganin dan adam din da yake da ko kashi 10 na cikin waɗannan buraguzan bullet din amma ya kira ba. Sannan da za a duba wannan clip din na biyu wanda na yi bayani ɗazu din nan, wannan kenan ko shi kuma haga gashi dai sun fasa kwakwalwan nan, amma gashi nan kaga ga wani nan kusa da kofan, amma duk Allah ya hana su shiga ciki. Ce ba su taba gani ba kuma wanda yawan raguzan harsashi ko da kashi 10 cikin 100 ne na wannan, amma suka kasa huda, suka kasa shiga cikin kwakwalwan su je su samu tuwon kwakwalwa. To kaga wannan in ba Allah ta'ala ba wani ne. To me yasa waɗannan zalman ba za su haƙura ba? Kun bi duk hanyar da za ku bi ku kashe sai da Hafizahullah, yawwa, amma gashi aya ce wannan. Ni a waje na a fahimta ta wannan tamkar aya ce ta Allah subhanahu wataala buru-buru. Shi yasa ni nake da yaƙini cikin zuciya na cewa tabbas wannan bawan Allah sai da Hafizahullah wallahi waliyin Allah ne. Saboda in ba shi ba yanzu gaba ɗaya duk tarihin duniya kakaf ni dai ban taɓa gani ba, kuma ƙwararru wanda suka fi ni ƙwarewa professors da associate professors sun ce tabbas wannan kamata ya tuni ya mutu. Gashi na ma yana raye har yanzu.
kaga ba abin nan bane sosan gaske ka gani ko karama da Allah ta'ala ya mishi sosan gaske. Likita akwai wani bawan Allah da yake ya hau mota sai ya zamanto ya zuro hannun shi yana bacci haka, irin motar nan ce da take kaman babban mota wadda take a buɗe, sai ya zama hannun wata mota ta zo irin titunan Najeriya wanda suke hannu ɗaya, sai ya zama an gurje mai hannu, sai ya zama jini yana ta zuba. Sakamakon wannan zubar jinin zan iya cewa bai yi awa 5 ba jinin shi yana zuba, amma kuma ya zama ya rasa ran shi. Da haka idan muka kalli wannan abubuwan da suka faru da kaga yanzu sai Hafizullah da kansu suka bayani cewa sai ko da aka je Lagos an riga an tabbatar cewa lalle jinin sai Hafizullah sun tsiyaye, kuma da za a kara mishi jini kusan kamar tamkar yawan jinin mutum daya aka dura mashi domin ya dawo. kaga kenan tamkar gaba ɗaya jinin nashi ma ya tsaya. ka ga ba sai jini ya gama tsayaye bane sannan ake sa ran a aiki likitanci ake sa ran mutum zai mutu. In ya kai wani level na yawan litocin da ya rasa, akwai wani awo da ake yi na jini, akan auna hemoglobin ko kuma auna me yake da suna, ko auna hemoglobin ko kuma auna abin nan a hematocrit percentage in percentage. To in aka samu yawan percentage in jini ya bai kai, akwai wani adadi da in ya kasa haka nan to dole ya mutum karin jini, ba haka ba zai iya rasa rayuwarsa. Sannan ko kuma hemoglobin in ya kasa wani level na abin grams per deciliter din nan, to shi ma in ya kasa shi to dole sai an kara mutum jini. To kaga na sai Hafizullah irin bayanin da suka yi, da za a auna wannan, da za su nuna mana result din wannan awon da suka yi a wani lokacin, suka gashi yadda ya yi kasan gaske, amma har a wannan lokacin Allah bai dauki rayuwar shi ba. Ka kamar wannan misalin da ka kawo, tunda sai sun ce mana kusan jinin su kusan tamkar ya tsiyaye kakaf ne, saboda karin da aka yi musu tamkar an kara musu jinin wanda yake misali ya rasa jini gabaki daya. Kaga shi ma wani karin abin al'ajabi ne sosai. Sannan likita, abin da nake so ya zama na yi